Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka. Mamallaki mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka. Mamallaki ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka. Mamallaki. Jama'a assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin shirin namu na Hajji Kiran Allah, wadda hukumar alhazai ta ƙasa wato National Hajj Commission of Nigeria ke kawo muku a kowane mako. Wato a wannan mako mun yi babban kamu a yadda abokiyar aiki na Hajiya Suwaiba za ta kawo muku tattaunawa ne wato da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa wato Professor Abdullahi Saleh Usman akan muhimman batutuwa. Hajiya Suwaiba gare ki. Zuwa haji yanzu cikin sauki maniyanta maza ku himma ku kama adashin yan gata. Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi yan baiwa. To Madalla Yusuf, masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Hajji Kiran Allah a zauren masu ruwa da tsaki. Yau kuma muna tare ne da babban bako a zauren namu wanda ba kowa bane wanda ya wuce shugaban hukumar alhazai ta ƙasa wato nakon Farfesa Abdullahi Saleh Usman. Yalla bai barka da zuwa zauren. Assalamu alaikum jama'a. To yalla bai ba tare da bata lokaci ba gara mu shiga abin da ya kawo mu. A kwanan nan ko kuma in ce a wannan makon ne kuka dawo daga ƙasar Saudiya. Saboda kun je wasu ayyuka kasar kan shirye-shiryen aikin haji na shekara ta 2026. Shin wani ƙarin bayani za ka yi wa masu kallonmu da masu sauraro game da wannan ziyara ta ku dauka kai? Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Masu kallonmu da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko dai kamar yadda kika faɗa, ba shakka mun je ƙasar Saudiya domin ci gaba da tsare-tsaren shirin aikin hajjin bana, kuma zuwan mu mun yi ayyuka da dama. Na farko dai a wannan zuwan ne da muka yi sanin ɗin MOU na aikin da za a gudanar tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Saudiya. Wato yarjejeniya tsakanin ƙasashe. Sai da za a gudanar da aikin sun yadda mun yadda tsakanin Saudiya da Najeriya. Bayan wannan mun halarci taron wato inganta aikin haji wato Haji Exhibition mun halarce shi ainihin na kwanaki kusan 5 ana yi, kuma dukkanin kwanakin nan muna kasancewa a gurin domin sanin abin da aka shirya da kuma abin da za a gudanar. Nan a wannan zuwan da muka yi mun samu damar wato sa hannu akan yarjejeniyar aiki tsakanin wani kamfani da ake kira Rawaf Mina da tour operators ɗinmu da suka zaɓa domin ya yi musu aikin alhazai a bana. Sannan a wannan zuwan mun samu mun zauna da duka service providers ɗinmu wato masu yi wa alhazai hidima ta ɓangaren gidaje da ɓangaren abinci a Makka. Mun zauna mun ainihin wato tabbatar da yarjejeniya tsakaninmu da su. Mun yi sainin na farko domin yarjejeniyar wannan aiki da za su yi mana. Bayan haka a wannan zuwan da muka yi mun samu damar wato tattaunawa domin bin umarnin da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, lalle a samu hanyar da za a bi a ainihin wato ragewa alhazai kuɗin aikin hajji da za su yi a bana. Haka. To gaskiya alhamdulillahi wannan umarni ya zama umarni mai albarkar gaske, domin sakamakonsa mun tsaya mun yi ainihin wato abin da ya kamata mu yi, kuma alhamdulillah alhazai sun sami ragi sosai daga abin da ya kamata su biya. To wannan da yana daga cikin ayyukan da muka gabatar, kuma mun samu ziyartar kamfanonin da za su yi mana aiki domin mu ƙara jaddada
alhazai a bana. Dukkan guraren da duk kamfanonin da za su yi mana din kusan su ne dai wanda suka yi mana aiki bara, ko in ce wasu daga cikinsu ne, amma dai duk wanda muka ɗauka to dama ya mana aiki bara. To mun hango wasu gurare da ya kamata a jawo hankalinsu su ƙara inganta abin da suke yi. To duk kuma abin da muka yarda da su cewa dole sai an inganta shi, ba magana muka yi cewa ku gyara kaza ba, sai da aka saka mana shi a cikin contract din don ya zama haƙƙi ne namu. Wato in ba a yi mana yadda muka ce ba, muna da damar yin magana, kuma ba za su iya musanta cewa sun yi alƙawarin ba, tunda yana nan a rubuce a cikin contract din da muka sa hannu tsakanin mu da shi. To gaskiya wannan yana da cikin kaɗan daga cikin ayyukan da muka gabatar a wannan ziyarar da muka je. Haka, waɗannan ayyukan da kuka je kuka yi, akwai batun gidaje, gurin masu abinci da motoci. Shin kamar wane ci gaba aka samu fiye da na bara da za a iya wa maniyata albishir? To gaskiya abin da mu ce na farko dai mun bi diddigin dukkanin wato guraren da za a dafa wa alhazai abinci, mun kuma gamsu da karfin da shi kamfanin yake da shi, da kayan aikin da yake da shi, da kyakkyawan shirin da ya yi domin ainihin wato ba da abinci ga alhazanmu. Sannan game da abin da ya shafi gidaje, babban ci gaban da za mu ce mun samu, na farko dai muna fahimtar gidajen da muka samu a bana ko yaya sun fi kusa da harami fiye da wasu daga cikin wanda muka yi amfani da su bara. Sannan kamfanonin da za su yi mana abinci su ma gaskiya wanda muka samu a bana, muna fahimtar suna da ƙarfi, suna da kayan aiki, suna da ma'aikata waɗanda muke ganin haɗa kai da su zai ainihin wato taimaka mana. Musamman ma su kamfanin da za su yi mana aiki sun amince wato ainihin mu kawo daga kowane ɓangare na Najeriya. In kika lura kamar ɓangaren Najeriya ta yamma, za ki ga cewar akwai ɗanɗanon abinci da suka fi so. Haka nan kika je Najeriya ta gabas ko kudu maso gabas, haka nan kin je Najeriya ta ainihin wato arewa maso gabas, ko ina suna da ɗanɗanon su da suka fi irin abincin da suka saba da shi. Mun yarjejeniya da su za a kawo wanda suka iya abincin kowane bangare domin su zama ma'aikatansu wanda za su jagoranci yadda za a dafa wa alhazai abinci. Wato alhaji zai san cewa kamar yana gida ne. Yawwa, kamar yana gida, za a riga masa abinci irin wanda ya fi sabawa da shi na yankin su. To insha Allah muna nan kuma za mu tsaya mu ga duk abin da aka yarjejeniyar nan don aiwatar da shi insha Allah. To kamar yadda kai bayani da farko, ka ce ko da yake kowa ya san cewar da farko an bayyana kuɗin aikin haji, amma bisa umarnin shugaban ƙasa ya sa ku je ku daɗa tattaunawa, kuma alhamdulillah an samu ragin kamar yadda kai bayani a farko. Shin ta yaya aka samu wannan ragi? To wani abu da za mu gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan ragi da aka bayar, wanda wannan umarni gaskiya mu da kanmu mun ji daɗinsa, mun ga irin damuwar da shi mai girma shugaban ƙasa da su da mataimakinsa suke da ita akan alhazanmu su shiga farin ciki, kuma a yi duk abin da za a yi a sauƙaƙa musu yanda kowa da kowa zai iya samun dama ya je wannan ibada mai tarin albarka. To amma lokacin da muka samu wannan umarni, mun tsaya mun tattauna tsakaninmu, muka ga cewar mun bi umarnin, amma za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa ba mu rage wato kuɗin da muka yi za a yi wa alhazai sabis ba. Domin in an rage kuɗin da za a yi musu sabis zai iya shafar kuma quality ɗin sabis ɗin. To saboda haka sai muka ga abin da muka yi alkawari da su masu mashayar nawa za mu biya tun da farko, to ba mu rage ba. Abin da muka yi alkawari za a biya kuɗin abinci ba mu rage ba. Abin da ya shafi masu ɗaukan alhazan su kai mana su wato airliners, su ma ba mu rage ba. So duk wani sabis da za a yi wa alhazai ba mu rage kuɗinsa ba, don gudun kada rage kuɗin ya jawo kuma lalacewar abin da za a yi wa alhazai aiki. Sai Allah kuma da yake ya sanya albarka cikin wannan umarni na mai girma shugaban ƙasa mataimakinsa, sai ya zamana yana ba da umarnin sai Allah ya dinga sauko mana da dola. Allah ya dinga sauko mana da dola tana yau ƙasa. Duk da haka ba mu ma ɗauki farashin ƙarshe ba, sai muka ɗauki farashi na tsakiya, ko da daga baya za ta ɗaga to ba za mu shiga cikin damuwa ba. Amma a akalla dai an samu ragi. An samu ragi akalla dai daga abin da muka
alhazai suka biya bara zuwa abin da za su biya bana an samu ragi na sama da naira 700,000. Kowane alhaji ya samu wannan ragin. Kamar bangaren Borno za ki ga sun samu ragin 740. Bangaren sauran arewacin Najeriya za su ainihin wato biya za su samu ragin 760. Bangaren kudancin Najeriya za su sun samu ragin naira 790 da yankai. So wannan shine gaskiya ragin da aka samu. In kika lissafa wannan da adadin alhazan da muka yi tsammanin za mu kai bana 66,910. Idan wannan kika zo kika lissafa ko da mafi kankantar wato abin da aka samu rage na bangaren gabas arewa maso gabas. Don mun ce zone na Borno da Yola muna nufin jihar Borno, jihar Adamawa, jihar Taraba, jihar Yobe. Waɗannan hudun su muke nufi da Borno Yola zone. To waɗannan sun samu kika ɗauki nasu shine mafi kankanta saboda sun fi kowa kusa da Makka daga nan Najeriya. Da 740 din nan in kika lissafa ta kika buga ta sau 66,910 sai kiga alhazai bana sun samu rage na sama da naira biliyan 50. Ga wannan ba karamin rage bane. Balantana kuma ki lissafa bangaren da kudu ta samu da kuma bangaren da sauran arewa maso Najeriya suka samu. To wannan shine abin da ya faru. To a yanzu da wannan ragin da aka samu kamar wani hali ake ciki na game da biyan kudaden alhazan ko maniyata musamman ma dai daga jihohi, wani bayanai kuke samu ka yanzu? Alhamdulillah daga lokacin da aka sami wannan sanarwa ta ƙarshe wanda dama alhazai sun daɗe suna jiranta kafin ci gaba da abin wato biyan kudadensu, gaskiya akwai ci gaba. Na farko dai mu daga bangaren mu zuwa yanzu mun yi ainihin bukin din gurin da alhazan za su zauna a ainihin mashair na mutum 39,000 bayan kuma ana ci gaba da yi. Sannan su ma 'yan uwanmu bangaren tour operators suna nan suna nasu galibi su suka fi sanin inda suka tsaya saboda akwai bayanan da sai sun aiko mana ko kuma su masu kula da masar sun aiko mana sannan mu san nawa ne abin da suka yi zuwa yanzu. To na ta bangaren yawan alhazan da wato gurin bukin din da muka yi wato zuwa yanzu mun yi bukin kusan na 40,000 domin 39,000 da yan kai kusan 40,000 muka yi bukin kuma ana ci gaba da yi saboda sun ce mana lalle daga 21 ga watan Disamba din nan mai zuwa to babu damar wata transfer da aka yi ta kuɗi ko da ta je Saudiya din ta yi mana amfani. To kuma saboda dan delay din da muke samu in mun yi transfer daga nan CBN kafin ya je can to kuma sai muka ce to za mu daina karban transfer da payment din daga 5 ga watan Disamba saboda mu samu lokacin da in an yi transfer din za ta je kuma ta yi mana amfani. Yanzu in ya rage kuma sati daya wannan deadline din nasu na 21 ga wata yayi kuma aka yi mana transfer din ta je saura kwana 7 ko in ce aka tura ta daga nan saura kwana 7 kuma in ba mai sa ba sai ta kwana 10 bata je ba ko ma sai kenan ba amfani. To kin ga koda ta je din ba ta mana amfani ba. To amma dai insha Allah muna kokarin tattauna da su jami'an CBN din wato su rage tsawon lokacin da abin yake dauka har a ce mun saka kuɗi muna son ya tafi in ya je mana cikin kwana 3 kwana 2 to zai taimake mu domin mu ainihin wato sa shi a inda ya kamata ya amfani ko da ya je in dai wannan lokacin ya wuce to bisa dai sanarwar da suka yi mana ba zai mana amfani ba dan ba za su bari ma ainihin wato ai komai da shi na aikin haji ba. To na san cewar ƙasar Saudiya ta bujiro da wasu tsare-tsarenta. Shin game da waɗannan duk a bayanan da kai akwai wasu sharuɗa da kamar ƙasar Saudiya ta gindaya wa Najeriya game da aikin hajjin bana da za ka yi mana bayani? To ita Saudiya ba ta gindaya wa Najeriya wani sharaɗi ita kaɗai. Domin ƙasa ce da ke karɓar bakuncin alhazai daga faɗin duniya gaba ɗaya. Dukkan wani sharaɗi da za ta gindaya zai shafi kowace ƙasa ba wai Najeriya kawai ba. To amma ko da an ba da umarni ko wani sharaɗi ga kowace ƙasa mu za mu fi damuwa da inda abin zai shafe mu tsaya mai aiki mu ga cewa mun bi wannan sharaɗi. To na farko dai sun jaddada sun kuma jaddadawa maganar daga baya a zo ana roƙon da Allah ya ƙara mana lokacin biza da Allah ya ƙara mana kwanakin biyan kuɗi to sun tanannaga mana cewa a bana babu wannan tsari. Saboda haka nan mu kuma mun shirya kanmu akan yadda za mu ga shi yasa ma nake gaya miki
mun za mu kulle karban abin nan daga 5 ga wata saboda kar mu zo mu yi abin da mutum zai zo ya sa rai ko mu je mu kama gidajen da kamar yadda aka ta korafi bala ko su gidaje da aka karba ainihin wato ba ya amfani ba da cewa da muka je din nan cikin taimakon Allah duka mun gano bakin zaren kuma Allah ya bada hanyar warware matsala din insha Allah. To Allah ya ba mu sa'a. Masu kallon mu da masu sauraro bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci amma kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku. Hukumar aikin hajji ta ƙasar Saudiya na jan hankalin maniyatan aikin hajjin bana da su kiyaye da tsarinta na rarraba alhazai cikin rukuni-rukuni na mutane 47. Kowane rukuni zai kasance tafiyarsa ɗaya tun daga Najeriya har su je su dawo. Kuma wannan ya haɗa da masaukansu da motocin da za a ɗauke su yayin aikin hajjin. Hakanan kuma katin nusuk ɗinsu zai zo tare. Shin menene katin nusuk? Katin nusuk dai wani kati ne mai ɗauke da bayanan kowane alhaji wanda idan baka da shi to ba kai ba aikin haji ko da kuwa kana cikin ƙasar Saudiya ne. Domin kuwa shi zai tantance alhajin gaskiya da na bogi. Don haka mu bi doka da tsarin Saudiya mu yi aikin hajjinmu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan saƙo ne daga hukumar alhazai ta ƙasa NACON. To barkanmu da sake dawowa wannan shiri na Haji Kiran Allah a zauren da wato masu ruwa da tsaki wanda muke tattaunawa da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa NACON Farfesa Abdullahi Saleh Usman. Yalla bai barka da mu da dawowa bayan hutu. Yawwa. Yalla bai baya ga abubuwan da kai mana bayani kafin mu je dan hutun nan akwai wasu sharuɗa da ƙasar Saudiya ta fitar da suka shafi ko ɗabi'u ko ɗabi'un mutanenmu na Najeriya da kuma wasu ƙa'idoji dai da su suka shimfiɗa. Duk da ka ce ba Najeriya kaɗai suke shimfiɗa sharuɗa ba, amma dai akwai wasu na musamman dai da suka bayar wa Najeriya. Shin za ka yi mana ƙarin bayani waɗannan saboda maniyata za su so su san waɗannan sharuɗa? To, kullum akwai abubuwa da suka daɗe ana fama da su game da to musamman fitowar alhazai da ma shigarsu. Idan muka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi fitowar alhazai, wato abin da ya fi komai damun su mutanen Saudiya tsarinmu na ɗauko kaya. A zo airport tunda kayan nan an tsara abin da ake so mutum ya yi, ana son a jakarsa ga kilo ɗin da zai ɗauka wanda za a auna masa kenan. A jakarsa wanda zai riƙe a hannu ya shiga jirgi da ita kada ya wuce kilo 8. Wanda wannan shine tsarin da suka yi, can kuma kilo 32 ne ina jin. To gaba ɗaya an haɗa ya zama 40. To mu daga janibinmu sai muka yi ƙoƙari wato don alhazan su samu ƙarin abin nan tunda dai jaka 2 ce ake bawa ainihin wato alhaji ko matafiyi, to su ma a basu jaka 2 wanda yake da ainihin kilo 20 da ina jin 3 ne. Kin ga ya samu ƙarin kilan da za a ɗauko masa, sannan kuma still yana da wannan jaka da za a bin nan ta hannu. Yawwa. To duk da cewa wannan jakar da muka ƙara ya shafi su abin nan masu jirgin da kowace jaka akwai abin da suke biya mata, sannan ya shafi su mu'assasa da suke kula da wannan hidima tamu da su ma sai ya ƙara musu wani abin da za su biya. Amma dai duka tun da abu ne muke yi domin alhazan su ƙara samun to abin da zai sauƙaƙa musu, muka ga cewa babu dalilin da zai hana su ma a ba su wannan jaka 2 mai kilo 23. Kin ga sun samu ƙari, sannan kuma suna da wannan jaka wanda dama shine ka'idar tafiya ƙasashen waje. Shine ka'idar tafiya, amma da ba mu amfana da ita, to bana muka ga ya kamata lalle mu amfana da ita. Maimakon su kilo 32 yanzu kin ga suna da kilo 46 wanda haƙƙin su ne a ɗauko musu. Sannan still suna da wannan jaka mai ɗaukan mai kilo 8. To in kika lura da wannan za ki ga cewar alhazai an musu karamci. To roƙon da muke yi kada duk bayan wannan kuma a goyo kaya a baya a ɗauko wani
a rike wani a hannu a yi ta ɓata lokaci. Jirgi ya kamata ya tashi karfe 8 misali, ya kai karfe 10, ya kai karfe 11 bai tashi ba saboda kokowar da ake da alazai, wannan a kwace kayan, sannan shi alazin ya zo ya asarar wato kuɗin da ya kashe ya sayi wannan kaya, domin yana ji yana kallo za a kwace kayan a zubar. To wannan gaskiya abu ne da wato muke roƙon su maniyata lalle su kiyaye da wannan, domin su gane irin wannan karamci da aka yi, aka dan suka samu ƙari, to bai kamata duk da wannan din kuma ainihin wato tsaya ana ta wannan. To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin sharuɗan da suka dinga nannaga mana wajen jirgin 'yan Najeriya maimakon ya tashi akan lokaci baya samun tashi akan lokaci, ana samun jinkiri kullum saboda wannan matsalar. Sannan yana daga cikin abubuwan da suke abin nan, kowane group kamar da muke shiga mutum 47 din nan, to muna roƙon dukkanin alazai su ma din sun nannaga mana wannan, wato babu daɗi a rika samun alazai wannan shi kadai wannan ya bata bai iya yaren da zai faɗi inda yake ba da sauransu, a yi ta shan wuya, shi ma ya shan wuya kafin a dawo da shi cikin yan uwansa. To mu daure mu bi wannan sharaɗi, lalle mu rika kasancewa a cikin group din da aka tsara mana, domin ko me kana cikin yan uwanka, to ma da kai wani abu da ya faru zai zo muka da sauki. To waɗannan da gaskiya suna daga cikin ɗan abin da ya kamata mu ɗan faɗakar da alazanmu wajen wannan. Sauran abin da ya kamata su sani ba abu ne wanda Saudiya ta shar'anta mana ba, domin wani abu ne wanda yake dole sai dai a hankali, tunda mutum zai zo ya amfani da kuɗin da bai saba mu'amala da su ba. Muna jan hankalin su alazai in kana tare da 'yan uwanka, to ko da ka zo ka manta wannan riyal 20 ne, wannan riyal 500 ne, wannan riyal 10 ne, kana tare da 'yan uwanka za su taimake ka wajen su ga ba a cutar da kai ba. Don kuwa kai kaɗai ne kuma baka san kudaden ba, baka san kuma yaran kasar ba. Wannan da shi ne. To wani daga cikin abubuwan na san da aka yi magana, ake ta magana akai, Saudi ta fito da shi bana, shine batun wannan medical certificate na kula da lafiyan alhaji. Shin wani mataki hukumar alhazai take ɗauka game da wannan? Na ji daɗin wannan faɗakarwa da wannan tambaya gaskiya, domin abu ne da ya kamata lalle mu jaddadawa alhazanmu cewar wannan sharaɗi ba wai mu ne nan a hukumar alhazai muka zauna muka tsara cewar ga yadda muke so. Su inda za a je can saboda matsaloli suke yawan samu, idan an samu masu ɗauke da wasu cututtuka wanda kuma aka ɓoye su ba a faɗa ba, to wannan zai jawo mutum gashi ya sauka a Saudiya amma ba za mu shi dama ya aikin haji ba. Mu ma kanmu za mu iya kasancewa masu laifi idan muka bar shi ya je, masu jiragen sama ma su kasance masu laifi idan suka ɗauko shi. So kuma waɗannan abubuwa na tabbata ana ta faɗar cututtuka irin masu yaɗuwa da kuma wanda suke da haɗari ko masu hana mai irin su ɗin ya yin aikin hajjin. To waɗannan abubuwa da ake ta faɗa mana mu kiyaye, kada mutum ya zo ya yi ƙoƙari ya ɓoye kansa, ko ne ya ƙoƙari ya ɓoye shi, a ƙarshe kuma ya je bukata ba ta biya ba. Da inda an ɗauke ka an kai ka Saudiya ko ka yi aikin hajji ko baka yi ba, kaga kuɗin da ka biya na ainihin wato da ya shafi jirgi ya riga ya tafi, tun da an maka hidimar da ka biya kuɗin da maka. To muna jan hankalin masu kula da hidindimin alhazai daga jihohi, lalle a dinga a shigar da wannan a cikin bita da ake wa alhazai, su ƙara ilmantuwa, su ƙara fahimta, a bayyana musu in ma da hali a amfani da projector domin a nuna musu irin cututtukan, kuma a yada a yi amfani da gidajen rediyo, a haɗa kai da malamai masu hudubobi da darussa domin al'umma ta ilmantu da wannan zai taimake mu kwarai da gaske, kuma taimake alhazai din. To a gurguje za mu so ka yi wa alhazai jan hankali a game da duk waɗannan abubuwan, a dunkule kai musu jan hankali, musamman ma dai batun ƙurewar lokaci ɗin nan na biya. Alhamdulillahi, abinda nake ƙoƙarin sake jan hankalin maniyata, wato duk wanda yake da niyyar ya je wannan aiki 5 ga watan nan zuwa 5 ga wata daga yanzu, ya yi ƙoƙari ya biya kuɗin aikin hajjinsa. A nan zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga gwamnoni da dama da suka taimaka wa jiharsu, suka ranta kuɗin ga ainihin alhazansu, domin daga baya alhazan suna biya su kuma suna
suna biyan kansu bashin da suka bayar. Wannan babu shakka ya taimake mu kwarai da gaske wajen ƙarin samun kuɗaɗen da muke bukata da wuri, domin duk wannan hidima da za a yi wa alhazai wadda shafi motar da zai hau, gidan da zai rika kwana, abincin da zai ci, mashayar da zai zauna, da duk wata hidima ba wai daga wani guri muke samun kuɗin ba. Wannan kuɗin da ka bayar da su ne za a je a yi maka wannan hidimar. To yanzu na ce mun yi bikin ɗin kusan waje na mutum 40,000 daga ɓangaren akwai 20,000 da ko kusan haka da aka ba su ainihin wato operators su ma suna nan suna nasu. To wannan fa idan baka ba da kuɗi ban ba a samu kuɗin ba, to babu yadda za a yi maka hidimar da za a yi maka a wannan gurare, hidimar abinci, hidimar waye da sauransu. Da kuɗin da ka bayar ne ake biyan komai da komai da za a yi maka. To idan ba a samu wannan kuɗin ba, ko kuma kuɗin sun zo a makare ta yadda su ba za su karɓi ma transfer ɗin ba an yi, kaga kuɗin ba zai yi amfani ba. To ina gode wa gwamnoni da ainihin wato suka taimaka, suka bada, suka ranta kuɗaɗen, kuma muna ƙara roƙonsu idan akwai alhazan da ake sa rai daga kowace jiha wato za su tafi kuma ba su gama registration ba, to muna dai ƙara roƙon su gwamnonin su taimaka, ko da bayan wannan lokacin ne in sun ba da kuɗin sai su ainihin rike kuɗin su, dama kuɗin su yana hannun su kafin ya zo CBN. Sannan waɗanda ba su yi ba muna jan hankalin su yi haka nan, saboda muhimmancin da muka bawa wannan. A yau din nan ma akwai tawaga da muka tasa wadda za ta fi kudancin Najeriya wajen gwamnonin da ke can domin ƙara faɗakar da su dai akan wannan al'amari. Kuma gaskiya muna jin daɗi, muna kuma ƙara godiya akan, ba sai na ambaci gwamnonin ba domin gaskiya suna da dama waɗanda suka ba mu haɗin kai akan wannan. Sauran ma wanda ba su yi ba muna roƙon su yi saboda maslahar al'ummar mu, domin wannan ibada a samu a yi ta a cikin lokaci. Musamman muka lura da galibin waɗanda suke biyan kudin aikin hajjin nan su je, mafiya yawan su manoma ne da makiyaya. To kuma kowa ya san yadda al'amarin noma ya kasance a bana. Mu muna yin noma ko mun ga irin yadda manoma sun dan sami damuwa sosai a bana sakamakon yadda mutum ya kashe kuɗi mai yawa ya yi noman, kuma amma abincin kuma muna farin ciki da saukowa da abincin ya yi, amma da shi manomi dole shi ma a tausaya masa wajen irin yadda ya tsinci kansa. To abin da nake nufi yanzu ne galibi, yanzu ne kakan take yi, yanzu ne zai girbe abin da ya shuka, yanzu ne zai ɗauka ya kai kasuwa. Wannan yana jawo ya kasa biyan kuɗin akan lokacin da ake biya. Amma dai tun da yana da niyya, to muna dai roƙon slot ɗin da aka bawa kowace jiha, to a tabbata wannan slot ɗin ta gwamnati ta taimaka, wannan zai taimake mu. To alhamdulillahi, masu dai iya magana sun ce zuwa da wuri ya fi zuwa da wurwuri. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da jagoranmu kuma shugabanmu a nan hukumar alhazai ta ƙasa, wato NACON, Farfesa kuma Sheikh Abdullahi Saleh Usman. Mun gode da wannan goron gayyata da ka amsa mana. Mun gode sosai. Ni ma na gode kwarai da ainihin wannan gayyata da aka yi min, kuma ina fata abin da muka tattauna zai kasance mai amfani ga alhazanmu da ainihin sauran jami'anmu da ke aiki a wannan hukuma mai albarkar gaske. Kuma ina gode wa ku kanku masu yada labaran da ya shafi wannan hukuma. Allah ya ci gaba da taimaka muku, babu shakka ku ne abin takamar mu, domin mun shiga ɗaki muna abubuwan mu in ba da ku ba wanda ya san ma me muke yi, balantana ma ya amfana ko ya ƙara faɗaka. To muna mu gode muku, kuma na fata Allah ya sanya albarka cikin kokarin da kuke yi. Mun gode kwarai da gaske. Amin. Alhamdulillah. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za a ji mu dauke da wani sabuwar tattaunawa. Amma yanzu ga Yusuf gare ka. Zuwa haji yanzu cikin sauki, maniyanta maza ku himma ku kama adashin yan gata. Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi yan baiwa. To masha Allah, muna godiya Hajiya Suwaiba, da fatan kun ji tattaunawa da aka yi da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, wato Professor Abdullahi Usman Pakistan,
kan wasu abubuwa da ya danganci haƙƙin hajji na wannan shekara ta 2026. Da fatan mun ilmantu da wannan tattaunawa da aka yi, sai kuma mako na gaba a yayin da za mu kawo muku wani sabon shirin in Allah ya yarda. A madadin hukumar alhazai da shi kansa shugaban namu da abokiyar aikina nake ce da ku bisalam. Da albishiri na taho zuwa ga dukkan musulmi yan baiwa. Gaya mana saƙon naka mu ji shahar mu isar ga gidan kowa. Batun sauke farali na haji a sauƙaƙe har ga talakawa, hukumar alhazai ta yassare tafiya ga maza mata. Zuwa haji yanzu cikin sauƙi. Shin wannan irin sauƙi aka zo da shi mu ji